To batun POS fa wanda jama'a ke amfani da shi yau da kullum a unguwanni da sauran wuraren hada-hadar kuɗi fa. To shi POS yanzu an sa shi inda kuɗi ne za ka ɗauka lakadan to sai dai ba zai wuce 20,000 ba. In mutum zai ɗauka fiye da haka sai dai a yi mai transfer. Wato duk wancan ɗin na saman ba wai an hana mutum ɗauka ba ne amma in ya ɗauka akwai caji da za a mashi. In yana so ya yi sai dai amfani da sauran hanyoyin transfer na banki maimakon ya ɗauki kuɗin. To amma idan akwai buƙatar fitar da manyan kuɗi fa ya kenan za a yi? Idan akwai buƙatar fitar da fiye da a matsayin mutum shi kaɗai yana so ya fitar da miliyan 5 ko kuma kamfani yana so ya fitar da miliyan 10 kuɗi lakadan to abin da zai yi sai an buƙace shi ya kawo waɗansu bayanai waɗanda sun haɗa da dole kawo wani abin da zai tabbatar cewa shine kaman katin ɗan ƙasa ko lasin tuki. To yaushe ne wannan tsari zai fara aiki? Zai fara aiki ne daga 9 ga watan Janairu na shekara 2023. To akwai yiwuwar nan gaba a ɗage wannan tsari a koma yadda aka saba da? Abin da ake so shine a ci gaba da amfani da wasu hanyoyin hada-hada kamar na internet banking da wannan USSD din wanda ake tauraro nambobi da abin nan hash da kuma kamar su kati da su naira duka ana so amfani da shi.